Assalamu alaikum Tuspolio Niger. A Niger an fara ƙaddamar da zuba mai ta hanyar bututun ɗanyen mai fetur zuwa tashar ruwa na ƙasar Benin. Man ya fara tahiya ne jiya 1 ga watan Maris kenan jiya Juma'a aka fara kwarara man zuwa bakin tashar ruwa. Kannan kuma man za a ci gaba da kwarara shi, kannan kuma a ci gaba da fara loda shi cikin jiragen ruwa zuwa kasuwar duniya. Jiragen za su fara tashi a ranar 1 ga watan Mayu mai zuwa. 1 ga watan Mayu mai zuwa. Kenan an fara kwarara man a ranar 1 ga watan Maris. Jiragen da za su lodin ɗanyen man fetur ƙin a ranar 1 ga watan Mayu na shekara ta 2024. Kenan nan da wata guda jirage za su fara loda shi. Yanzu an fara kwarara shi, yana ci gaba da tahiya a tashar ruwa ta ƙasar Benin. Daga nan jiragen ruwa za su zo su ɗauki mai in ya taru. Daga nan zai ci gaba da taruwa har nan da kusan wata ɗaya. Kenan 1 ga watan Maris jiragen ruwa za su fara loda man domin kai shi kasuwar duniya. Insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.